أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Amma ba da fasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, In sha Allah irin ya kuwa, Sina yi wo kechi, foto, irdo, afodo, no ken, kan banye daga ba a yin wikiyar fongandi, wanda lokaci wazo foto iri a yi zai a foto, kan a gasalan kinin gogitaro yi zalai zai ga, kan wazo kan a ci kinin gogita te yi zai ga. Ta minhu haku min Hu al memune, bumba yi ga haru dima wazo ifahamda a gani harin ne. Iji na asalan anai, Muhammadu Buhn Abdul Wahab, Yankar Gogayen Kar, anai, Sintina, ngannin ga alfagano jinki jinka yange, ngannin ga jinka fitina, kalifai. Aka agar wadin abdil wahab, a kawagar wadannan manci kalbi da aizai taronu, Muhammadu Buhari, alfagai kando a cauyen, wokan tabbat kufin iga, manci wakan a ibarai salan kufin a gabo, Wakan tabbat kufin a alfagai bumbai daw, in kaci a ga alfagai kaifan ri a kane alfagai sai alfagai igidi kan buwar hannun alfagai iga sifa, hakika na.

Kagar alfagai kul sanne hannu isalan abo sanan matakan ni kasaita tai wadin bo ya ringa wadin tarino kan bi da izo tubu ngwon gin bore ga ngana ciwo. ago tir yaraki ga hantum ko ne yanci amma tariyan no izagayen wani izagayen bi da izo yanga ne hantum ko korban wani mu ko hantumo wadin ni sanbu go ta kimi ya dinno ane koyin ganna babo no fitina Don ya kufu sinan ganda za fitin zasintina, a kagar Muhammadu Buhari, mai muni ganda babu fitina wadanda mancikar tarihunan, Bida izai no Muhammadu wahab kan sai babu yadda daga babu a dikan burhan nanu a dikan burgiyar noma ga, za a guzan ka nanu hijyen da sannu za a manto baligi, kibisu nanu hijyen da ya ka. Da ga bai agabai ya muno kan ga buru idan rendi, walin ganda yanzu ya ga aga da wudin ra, wudin tarihun alfagai. Ya dina wa ainiha kufo suna kanki Sulaiman? Sulaiman a yankar sintina, amma ka da Sulaiman bumbum tunu ga yankar yin obin a kayayyadda a adikan wallahin gahatta, an turhantun wudin sanno Ya manci jiyan ka hawo bayan da tare. Wadun ba da yi nenga na babu wa mana sabu da ta cin bumbo, kai yi nenga na babu wa mana ganin ya kufa suna saba a wane addina ga, ba da yi wadun bo ni dumi kalibu bumbo. Wadun su be Muhammad Abun Abdullawa habu go ta ribu cin bon nago. Ibi ne boru babu mani yadda ninnin yango, walibi ne boru nyawu fosina yango, wadun su kyabe kan nigatari, kada da ta yi kan cimo hakika bon ta ribu borgo. annabi ibrahim man cin annaba bono ken ken da kal babo an me haudu bore kalina gare kufun iraka kala koy gor shamla bora wadin yake kan ibrahim su kim zaman annaba babo man saba annabi nuh man ci awani izo kan ci kana'an duk war bora an gaino ta sai ibrahim wadin yake kan annabi nuh su kim bon ya dinu annabi sallallahu alaihi wasallam man ci abula habi kan ka ja babun ya ko suna kinga na babo babu fallan man cin ta sai ibar da nya ko sune zo fo yan no ta sai ibar yan kabis bora kul wadin yake bakan annabi su bon ne dai ya din ga duburo har dai nugo cimo bor kul kan ne niken da ken ne ne bora wadin suke bi mi ne ne ga tare wadin wo bida da ai zai i wani da no kai ga bolle ban ne han kan man ki A aka gar wo kai go man te lai ba boy ba tare mono mun furun ganda game yan kar sintina ma ko korban da ayyuka ya din ga ifo kici... Ha kigi ngai mu hujjan da ya dinno bi da a zo wo ane muhammad ibn abdul wahhab no ne hijaz borai wongo ngono annabi huwa borai wi hakika ka Muhammadu abdul wahhab no wongo yante amma annabi huwa borai rawo fo no muhammad ibn abdul wahhab wi mana wodi ni taro dai no koi no muhammad ibn abdul wahhab talibai bun bono man koi makka na madina wangu maga abafunara Muhammadu Abdul bu bu a ta jiragcin a talibai dokokai kai madini na madina batama da ta batama amma ta ajin a bono ajiyar gini ka gano ka’an nabi wane huwa borewi. kingan da bore -kinga temo mu irin citin da bonno dubu ranar ga siyar dandal kurana mai citi ba ta mara igogin shirku wani ga shirku nan sadin kini ginin ga ganan da gabi ma'ana ginin ga gaggangin da gabi gabi in ma al-Qur'ana cito dan da gabi gabi dubu wangu gan nemo wangu wabu na wangu te walbuwar kan tun kaka ni wangu buwar kan tun kaka kai gari kwara kanin gama wangu wadda bore dunan gan daga wangu diwala to ya dinga imkon makkan na madina ba ta mai rawo muhammadu abu lahabu mbogin noyi mana koyi nodin wanga maga

ngan kuburi yuna sare gan koye kuburi yuna sare gan kai ngai no ni ce da mayodin ifo se hal ngai mu dukani le bandin da sabbai se ngai mu ce ba kan borai da manci kal muhammad bin abdul wahhab bandinon igo matakan da ngai wonga sheke ni ngai gendin ngai sheke fonda ni ngai gendin hal ngai mu ke borai se kan borai din muhammad bin abdul wahhab fonda bonno igo akagar izalaz kulmanne kala Muhammad muhammad Muhammadu Buhari bu fondebon ba a manniki, amma mayo in ga mayo na ga di da gabi gabi. Ya dina go ohayyara kan sabbai sai in mayo dangiga, gama fogono kan sigi ne al-wahabiyya, Abdullah ibn Wahab arrasibi. rasibi a wani ban bore kan yanno yi kika kan yan wangu. nan go kansi na harawan abdullahi ibn wahabi arrasibin go idjina sintina agwa ali ibn abi talib banda agwa ali ibn abi talib soje ko korban da a ga, wato kan inai micin tinganni mawuibore game hodira na fatta kayi wane kalingan da ali ibn abi talib wongoye igame to abana bore sai ginine alwahabiyya to jama'adin gono bore din gonda go yami yankin kike tai gonda saniya mai ya dinno borfo mo gonkan sagine abdul wahhab bin abd alrahman bur rustum alibadi al Khariji, bora mo khawariji no ngomo abanna bore da alwahabiyya ne di banda bore wahabiyya isa ha cendi wona yega ha cendi alwahabiyya to bore mo gonno goyya me yanki yan da sanniya me to iya kidi kan dinga ne muhammad bin abdul wahhab dinga bore se wahabiyya kul bore kan bai. Boraiwo sanni ya mai kite, duk gwai ya mai kite, kul Muhammadu abdul Wahab, gan ji jama’a bonno igi da ke, in yi ina in ce da mayo, kan ganan yi milin ga ikici boraiwo, halimani wa wudu boraiwowi in borai tale da ke, wani sai na sufi ya inganta sa iga amma. in mayo din da kan ga, iban ka de jinga gama ga dena boraga ne ngai bon sai amma ngai bon bai man kinga ino kin ngai ma ka ciadin matkan ne din bidai zai ga yadda kinga wuti jani yanno ngai wa kadiri yanno ngai wa shazili yanno ngai wa nakshabandi yanno to mun ga wanga she ni gana dadi wala muhammad bin abdul wahhab iza lazai amma iza lazai alfagano nan ka doki mo iza lazai ga gana nan ka man doki mo isa gana amma inda ya kulmar ganta fondo fo bon nirgo an nabu fondo nirgo kice ci an Ya dinno nirgo babu rai mafahamu da no, no a ne muhammadu bin abdullawa habu jama'a isaini gina izalatul bida wa wai kamata suna hakikatan izalatul bida wa wai kamata suna a mancika jami'i yano nigeria wani, jami'i yano kan jama'a margan Gabangayi mace kukwai sunna ga inin ga imadan yadin, a kakar sunan ce gowon halbawa da yinka, Muhammadu Buhari yanguwan halbawa ka ibn ibin bon abin gongon halbawa da ka. yadin ga imine Muhammadu Buhari jama jama'a kici yadin, wadda yawon yi cire jami’i imano. matkan ne ngai din bida ze bumbai igwan ni jama kan sigine shababu din igwan ni jama kan sigine ansaru din wala kan ngai mande wodi ni sanni jama ande no kan yayi fatta in ngai ma dan ya kini bin ngai mi ce koi haifoga. foga ya din ga jami yimano ya din ga sunna ce go na halba wodi ngaka muhammad ibn abdul wahab yan bi salba wodi ngaka zama ngai din min ngai jami yo tasis ima sinjika songo jiru waran zikin da ne ya. jami'i wani zalatul da wai kama ta suna Najeriya wani mono. Amma Muhammadu bin Abdul Wahab buyan boka ka hunkuna a ga tojiri guhin hin kan da waran kicin nugu. Ya riga mata ya na Muhammadu bin Abdul Wahab jama'a a Ah, jami'i ya mano. Amma irborai Najeriya ne kwai kyau. Najeriya mu ina mayo san bukkan ne bai kulkan go a kai da wadin dumo mayo din ni ga ceda. In sabbai sai kala tabbati sai mai gine sai zala gine sai zala. Amma jami'i ya mano. Oh, matakan ba ni zero an ka gara addina addina isu bai kinga ma yanci isu kinga ma kinga ma yan hantu ma sai kulke be sai kulke be goyo kan bon jama'a go kai yana ma dan gai bonga goyo kan bon go fonda kan bon go ngono ma yo gici tinda du fonda hanna bon ni go mayo yo asin tali du fonda lal bon ni go amanci mayodin tali no din sai ya dinga amanci muhammad bin abdul wahhab jama'a ma no izalatul bid'a wa iqamatus sunnah amma boraydin idin kan ningai mai dan yadin amma ci kal jama'a no kan na muhammad ibn abdul wahhab yan fondu fo imane muhammad ibn abdul wahhab fonda bon ningai ko a yin fahmo din sai yadin no agwa tarera ane boko haramu mayo sintina izalatul bid'a wa iqamatus sunna wa da'wati wal jihad no mayo halan gam do kici yadin ga izale zai man kala boko haram yan A kagar waɗin tari no, a ga tari, Boko haram man bai kinin ga yi wo no, Boko haram mayo yo sintinan kake, ahalus sunna lidda wal jihad. Aha yi mayo no, ahalus suna lidda a ga wadin a ga yi za la tulbida a katon tunaga waɗin a tarorin no. A kagar buramunin ga wasu ceno no, waɗin ya dinga duk waranin go ya no ngo sunnan kino a go ne guguna du sun go ina go kai kula ga kim amma da sai sunnu go ta amma dan ga bonga yan suke buka ga kim boko haram sun pe son so zale zano jin kiyenje inga ni zale zano jin kiyenje zan bi da izo dinga ma gini yan karto kullu na tusi an wari foga wani tusi a goyi foga man cin go mu guna dinara burkan go gi sigiran bora yan karbo ha burkan go ga yan kar ninga yo ga yan Sanana Ijana Ijinbori burgina kan ki Muhammad Muhammadu Yusuf ake bi kan ngani zaino lezenogin ka tanga musu ruri gina. Ine dinga sinan wa kamba wanga ga kulingai muri ga jingare. Wadannan kina Habibie siyo de naci. Ane watau ngani ko kai jingare feri? Nga kuma jingare cina jingare a' den feri bongo ngani ni Hino mo yanci Hino ne ngai sa feri? Wadankaci kan yanzu aka kan ni Hino game. Yan ka sanana Ijana Ijana zane zane zanogin kai yanzu. ya da nau'i gini bara kanta ne shekau a nan yi zalai zai arna yannan ɗan ga matan bofo ta yi kogor wa ne kina yi zai yannan kwaine bora ne fonda ke fattara yi no a fi bora mu kina a fonda da ya kici wadin dama ki bi da aiza tijjani a kan gawo din su kana sai halal kulka do na ga dakin bon halal kulka do na ga dakin bon to misobai kisalan hay kulki ga iri koi wasa ya din no a gwasan naira a ninga gwanda muhammadu buhari abdul wahab wani tarihu ninga gwanda tira ninga gabai a hari han naida hari mai rikulu ninga gabai in tirfo alfaga muhammadu buhari abdul wahab nuna tira han tum muhammadu buhari abdul ta talibai nuna tira han tum walmate ha wai a yi tirai a yi tirai bida da a yi zai sufi yai tangar harai sare gan koyi bure kai yan igo tare bo muhammadu buhari abdul wahab ni tare yan kar tira ki han tum ko muhammadu buhari abdul wahab le bandin da. wai tira yadin noyi sai ga gaye wai wadin no kici muhammadu buhari abu lahabu tira ka ne gungase adam ya yi zuwa a tira yi rano na ga bai man ca yi baro tira ra abban da borai walimu ne borai kan gandai fo wanda fo tira rano na gaha bai yi tira rano na gaha bai amma man ca yi baro tira ra bora mu samu muhammadu buhari abu lahabu tira yi am ka a dare yi a tira wala mu samu muhammadu buhari abu lahabu tira tirai am ka a tira

dibu ya cinni gbarkete imne izale zai iginya banan duwa imne izale zai iginya banan farkai wa tu kul tari to to arahun kun bo reino wa to bo reimo tangir so bai kan tumtirera wodi na ranga san muka kina ran bora baida hal sai kine ya no bora gate ya no bora gate wodi taro no ya dinno agwa san naira ane hadisa kan izale zai gogobore ke farandin da hadisa kan gane kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi annar bid'a ku darayyanno darayyan kulmo akon dubura danji anai zale zai hadisa na kiko gubura ke a dinna aka gare gina dai annabi nono hadisa din har man ci zale zai nono kan ga bonga igina na ihin kanta izale zai manne burkul kan ga bid'a ke farino wodi wo bid'a zai taro dai no mai bora ga ke far ko ina man ke far hinno gu funnu me borengo ngufun nune dumu ya na siyo bore ngufun nune mo yi hannu ka fata ina sai bor ku kan a bi da aton da farandi mo abu bo to kuli boradi wada wa dafun nune fatta amma bor kan bi da dayana a amma man ci bi da ato na farandi no to dir koi mani ya fa sai a gufun nune matakan a na bi kai yadan dan na bi a gufun nune amma da tonga n ga guriziga daya a ga fatta za ka kan amana kyafar ahan ko kam a zai goni. ya dinga bora mene izale zai gubo da kifarin da hadisa wa bida zai taro da Yadin ya dinno anan ga sannai rabur kulkan ne bida hannu sino bora ga tari bora mu ko kin tire to ne ya ga, zam tire bida ayan no tire ne to bora mu ka kasala nin nim ne boy kulkan ne bida hannu sino bora ga tari akagar annabi no ne kullu bid'atin dalala bid'a kudda rayyan no da kulman kakufun annabi kan annabi ne bida afo ka ara boru maka kai yaro ne alislamu kine boru kulkan ne bida hannisi ne boraga tare yar ga manna boraga annabi sanno da annabi yake ne wa sharral umuri muhdathatuha misai kuli jasan ta kiki mistage ki gidan addinara annabi non wadinci annabi yake ne mana hadasa fi amri na hada ma laysa minhu kulkan sintin irmi so han kan sara Ni kakaifo fodan addino mai wara kan sa rangai wate iga ya tiniga, ba aninta ni suna sufurai, walibini bora goge ya yi ta Annabi ga kan Annabi ninki tonen da a gukake bukamin Annabi yake ne man amila amalan laysa Alayhi amruna fa huwa rada, goigoi kan iri ya maru Ya dinga. hadisa kan gane mana a hadasa fi amri na hada ma laisa min hu fa huwa radd bor kan sintin ngai mi so wara hankan sara ga yi ga in kaci ba haya annabi ce bi giri ganan da ba haya annabi ne koy ganan da fa na dai kan na haifo tontonara kan sara annabi wate wannan haifo bar mai ara wannan haifo zabu ara kan siyara annabi wate wannan haifo dan a kan sina ara annabi wate kullu raddu no a hadisa kan gane mana amila amalan laisa Alayhi amruna fa huwa da. borkan na gwai kan iri ya maro siya bon iga yeti inga mo ga sambo hai kul kan na kan na kidan addina ra kan annabi mu dirko gana nda annab man nake musu habai sai annab ne mu ma taraktu khairan yuqarribukum ila allah ta'ala illa bayyantuhu lakum wa amartukum bihi ay man go mani kul nan kan garan manan da iri ko kadda ayi bangan daran sai naran ya marda ya dinga da annabi mu man haya bai annab man dirko gana haya sahabai sabai man dirko gana nda ya ga. amance kalbi da ano ba nan tene sun sufure wannan gogarar da annabga kani annab man tonanci waye an kulgi cewa kan annab go cewa kan bid'a han nasino amma wakki ginin gai mite dalilin da kine Umar ibn al-Khattab wato kana bore margan nafila bon kigi te mai haura ka ka ga rubai ibn kabi go gani jingarani kan adam ne jingarandi anai ni'matul bid'atu hadhihi madal bid'a wa ne wo da shari'a bid'a. ifo sabbai sai asubo na shari'a ra bid'a irga bai sanne zu kullu matakan larabai ci na rabun boyi ga fassara da go wani da matakan shari'a ra fassara da go wani hakikatan hayi taji kullu bid'a no hayi taji kullu bid'a ci no amma shari'a rawo haya isina sai bid'a da go dalili shari'a kullu isina sai bid'a ya dinga boraimu marganka nafila borain bore jingare ne na filara annabi ne te amma annabi ne nan ifo ko kafari lan ne se amma da za shari'a ne yawo ban kita zakka annabi din goyi in kan ta umar kanka ka ka bore dan hando kulu umar go bore ra kan annabi ne ilmu dondonda annabi ne alaikum bi sunnati wa sunnati al khulafa ar rashidin ara mai sunna ganda khalifa sunna annabi ne hadis fu ra iqtadu bil ladaini min ba'di abubakar wa umar ara mu dondonda bore kai yanga kai banda abubakar da umar annabi ne mu dondonda ya dinga umar bumbu kanda ya dinga annabi ne dondon ya dinga a sinkita bi da shari'a wora oho amma alhali alhalo kan umar wani tai hando kulu wadai umar gani kana sai bid'a a arabci ra amma suna sai ase bid'a shari'a ko ni mo ba dai umar bumbu ne bid'a hanno annabi wonni bid'a kuddare yanno umar ka kane bid'a hanno wo fo nirgiza sanne dirra annabi wonna nirgiza sanbo wal umar wana ndi annabi wonna nirgiza sanbo sanan matka abdullahi ibn abbas ne yushiku an tanzila -tan alaykum hijaratun minas sama' aqulu qala rasulullahi wa taqulu wa taqulun qala abubakar wa umar aga chaha tonde muzumbu bene kakaran halki ay minaran sir da diane dara mene sa abubakar ne wal umar ne da ki kine bor kul sanni nir sambu kan ne bona kada aka gar umar bu musu bon wodin kin gade go gici amma hadisa ki gine annabi ne man sanna fil islam sunnatan hasana bor kan sunnah ne tal islam tarera wai wodin no gike bid'a amma ne bid'a sunnana ne sunna kici annabi sanni wala annabi goy wala hankan annabi tabbatan ne wadi ne sunna ya dinga imanne bid'a ya dinga ma na kici man sanna fil islam sunnatan hasana burkan na sunna hanna goy al islam tarera wannan sunna hanna ba funan dal islam tarera naka kate nan kan boraisa bai idiya na ga in bai ga. wala nan kai dinya naka kate kubore fongan ne wannan kai gibin gaima ninno sintin ku goy borai da ga. aha amma da za hayawo sunnuno a go sunnara kullu nugon sufura bur kan goida mun gon gon bura sufura dumo iman ne bid'a amma hadisa ke gine annabi none ma ra'ahu an-nasu hasanan fa huwa inda allahi hasanun hankan kan kan hari hannuno ir ko modo yi hannuno wone man kan nabi sannino borai kan ne nabi sannino yi hattano abdullahi ibn mas'ud sannino wa ka abdullahi ibn mas'ud go bonu ndamo nka ci ijma' han ba al'umma wafaku han kan ba al'umma wafaku zama wato kan su haɓai wa fukun ma abubakar ta khalifa no dinno a ne a ya hari hannu no kan yi hannu no irko mo doyi ya dinga ga ijima a gana go abin nan dunya rayu man du bi da a kul kan bon hadda bi da a no kan <imitation> gwa dina bin bogo yera sanna ka dina sai ni gite gite kan gana dina goyi mu da gona wali mata kan bumbo man cinkicir ko gani ya Yan gawa da wa lugara ga ta bida amma shari'a ra sai ta bida zaman cadi na no ya dinga hai kan ibada no ki gananda din kan da kine mirko gananda na sin dalili bid'ano ya din wa ki ko gananda bun dalili din ne ma dal halifu kan al halu di wasin da dalili shari'a rang muhalaka songo e eh, e eh, mana bid'ano ndi halaka son bid'ano to irman bai kudu bid'a fo kulu kan bo alumma wa go yake irman duwa mina da me wa kuliyadin

lakan asfalul hufi awla bil mashi min aalahu. da dai addinau bolo kala diyanwau na saabu don don walahi hufukiga mace don bwarna dan alwalai abokinaun mace abong don gadananogin mborma mace bano ma bainan mace yimin a ati amma digan bainan mace ati amma digan nahen na mace wa amanti na ati yadanga ban ci lakan nu addinau bolo kala ugana saabu da dalili wadin ban borai gogo haya tayin suka kan imine wadin sai na ga borai dire dire da dalilai da rigi cewa kai mine bid'a kullu su bori kullu boran mala asabo wai borai gogo yakin ta sai kullu wadin sai nge mata yi hannu a a borai gogo goyi suka kan yi hannu no borai gogo jiniyo suka kan yi hannu no borai gogo bid'a fotiyo suka kan yi hannu no ina fahimodi sai in koma fahaman ji annab mane bid'a kudaray yanno wo Iman imandu sahaba irabo kullu kan garaso no din sai kine ha bid'a hannu fugo no bid'a hannu fugo no wadin sai na alfaga yana kyarfo kyarau imam maliki kan da kayan wafa kun da ga wani bid'a hannasi no imam maliki ne mana hadasu fil islam shay'an sun murahu hasana fa kada za'ama anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khana risala imam maliki ne bar kul kana ifo jifo sintin al islam tarira kine hannoki ki giri ko ganan ka agar annabi wa sahabai wal hayyakin annabi mir ko ganan da borana haifo dan ara wala na ifo bar mai ara wala tan giyan fo ta ara kan annabi wa To, Kuli ga ya yi bora ga, Kuli ga ya yi bora ga, A ne, bora ne hari hannun mono, to, Kul bora ne kan annabin da ya utara zamba, da ya utara tonin di. To, imam malikin dajiya mafo ya ngai wani bida a hannu sino, sani ne ke yi filkufin imam shafi, kinin gai mo ne, ha, filikufun. sani imam nawo yang ibn al-alizu mun salam wala kan imande to dal fagai salam man ci bor gunno ayo borosa nono kanay sing ne giza ha hino dalil no il gunise bore kan ne bidah han nisi no bore han no gono il mu dalile gun wo gudu dalili zami ne zamal fagu filana ban ka se kula te dalili no ya a nisene gi ne yustadallu liaf'ali alulama'i waqwalihim wala yustadallu biha bayre konegoye di sanne wo dalili nig cecise di gon dalili cimiyaŋno di sin dalili wodin bora sani dai no d goya amma boro sene nim isanno samakate dalili sanda aino walhadisano borei kaŋne bida hannisino annabi goido hari annabi ne kullu bid'atin dalala bidaa kuldarayaŋ no dalilin kulmo wono man ka ko funa nabi do kan annabi ne bid'a fogo fatta wodira hadde bid'a no addina go ira ya denga isanno gonde gabi pore kan ne bid'a hannu sino isanno gonde gabi do borane irwo jahili yanno to maliki binde do ne woram ko kinga tire ton ya denga maliki tire moy mi ton wala er ko mi fahamandi am zibi kayir wala kale ga halir mu faham agane wai alquran abubakar nono han tum ya denga bid'a no Ɔ oh, hadisi tirai bi da'ayan nono, bairai tirai bi da'ayan nono. Iminan ya kanta abubukar tewar man ci bi da'ayan nono. ma abubukar gobe wadera kan an nami ni yin dondo da. Koyinuma wa an nabi bunbo wa ta na ya amirima Al-ƙurana hantun. Al-ƙurana ya mara ganin yawani abubukar wote. Amma an nabi wa ta za aya zumbu hantun koyi gowon ka gani gwen ma hantum Imi sorra hantun bata ma filanan na, aya hantun sorra filanan na. Annabi Al-ƙurana hantun koyi gowon Amma takarda si na kanga a margana mata

imsaifo antum kaman cin dal qur'an insa ne kalingum ko annabi ha ko annabi ha sadin jin gara annabin dogonai da misara annabi ne uktub fa wal ladhi nafsi bi yadi ma yakhruju minni illa al haqq so bai ka antum ay gizer ko kan ay fundo ga kabara ay kul sufu ne do kadde cimi ne di hajatul wadai khutba kan abu shahi ne ma antum ngi sai annabi ne uktub li abi shah wa antum abu shahi sai ya no ali ibn abi talib ne ngi gonde tirkan gaido annabi do Kan ragon da kitiyan, da Dinezu Fonseyan, da al’asalamu isawu yi kafa, sabbai sai, “Yadda nna abubakar wani turka hantun zarka wane, kasan ba kakwai ba harai ne a nasiban da, dimitkika zarkaka da, daidaiwala” yadda nna umar bukarta bon bane kayido al’ilma bil kitaba, dai. ya dinga wodi yaman ci bid'a yan no ki gine e e e, e mana wodi ma ga boram ningum do fonne kinga bid'a ite koyno mo hantumay din ba dai ila ba haifo yan no manci ci goy yan no gananda ha iga hantum kan kanga nan boram do ku fahammat ki gidi koy gananda man ci ngay bumbay ki ci yir koy ganeyo amma imdu ku faham dir koy ganeyo gani gi hantum ngono Yadin ga an gandu bi da afo kan bora ka kene nimta goyi bora yi mutu a kirkwai ganan da wannan da bari fote na kan bora ne kene bora yi mutu a kirkwai ganan da an gandu ya ga fai. Iri mu famu wadin sai. Yadin no a gwa san naira ne hadisa din kai zalai zai gine kullu bi da atin dolala wa kullu dolala uh, uh, dola tun fi nar in gai no ga bai kibi sai. In gai na bai in gai na kyawandi. To in gai na bai in gai na kyawandi annabi ne bi da akulu ina manci bi da akulu wala. to kan dalili im kan dalili fallan kan gicce ba kan bid'a hannu gono kan fun annabi do im kan da asino wal binde to da ran ga bai ne bid'a hannu goni lal to u bangandi u wazo ite ka bangandi ka kase ite ara mu fayan ka bid'a hannai di game inde ara mu ne bid'a hannai ne bid'a lalai ne wi fayan ka mai rimma amma bid'a izu kula gufa suno ha bid'a hannu bid'a hannu gono amma asila lawo kebe oki ga ba mu dai kici in fe din gangan musu bai kita ai kulkan gai gaba kanga nan bore in bi dai kul halalin da wadin ni gaba zumi mene bidan hannu gon bidan lal gon iske bi hannai iske bi lalai uke bi hannai uke bi lalai me kidi hal songo ha aranta rosu bangai ndi wala ya din na gwa san naira anai zalai zaino ne tasba wa haramno zalai zaino tasba haramno ane tasba bin dikimino tasba gono zami gina dai duk bor gaba bor mu da annabi ga sura zambar asin kete bor mu hin ka te ta da tasaba kan bai zuga bor sin ka te irin ne mai ne duk bor salata da annabi ga zambar na makabu mai kine mai no ne hadisi ke ga ne annabi da ne bor kan da annabi ga sura roman salla alayhi alfan zahamat katufuhu katfi ala babil janna bor salata da annabi ga sura zambar an ga yi an ga yi na wurare ya sa a ga kirkankan maligyar na portuga mun ci kan gonda kanka gona a sin da asili yan gana nan man ne buru masu lati da kankan kalzambar din gudan masu bai kitayen ba baba zambar kan manki kimine ne ma kabo ya no hadisa kan wa man su alayhi a kataballahu a tan ka minan nar wa bara'atan na minan bar واسقنه يوم القيامة ما shuhada annabi ne borkan na salatu danga ga zangu irko ga antum bora mo ka ga mabarre yan kufun nuna ga dabarre yan kufun munafiqare ga ga goran mo kamar ganda shahide kai ndo hane hadisi wane wo gonda asuli amma amanci kala borfono go sanro rakan sigine ibrahim bun salim bonno kan majhulun ya yana ga sanda hadisa maudu tare nan gurana ya dinga o kan tabbata kike annabi ne man sallallahu alaihi salatan sallallahu alaihi biha asharan bor kan da danga ga sorru fori ko gidan boraga sorru wai amma hadisi kul kan ga bisa sorru fadin ko koi kine ban kan dan sorru wai ko gidan sorru zangu ya yadi wadi yan kul man tabbati wadi yan kul man ga ya dinga da annabun boni mahayate da adadi filana bor tayi da annabi adadu ma kabkal wadi ga

ta ta ka dalili a dalili amma wadda yi wa ta dalili. Ya dalili ta da sofiya wani hadisa, kan sofiya ne da kala alayya Rasulullah sallallahu Alaihi wasallam a nabi Wa bai ya yadda yi arba a ta gure, zambar ta ki gwaigi ne, wusa bihu biha a yi goga irko dindai. Fakala an ne in ga lakar sa bahti biha da hi haye kunnon ala koi Ala'u allimuki bi a min masa bahti bihi. yalla ni suba ayi min bayran ni nahan kan gaba ka bisa hayo kulkan ni ko dawo fa kulta ni bala ayi gaba ya bayran ni ko idiya wa qala annabi quli subhanallahi adad khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adad khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi wa midada kalimatihi ane amwone wochi irkoi hanan awanta kare bayan kine da wani fundo hankan ga fundo giyar daidai da niki da da hankan ga to a wani alar ne su giyar da niki da wani sanne bayan wo daukan ga hinkini hantum da da niki wo an dalili ta da ne wadda nuka kyau kanta su ba zama yadda ga nan manna samun nan o kago ga la sabo kago ga ne guda nan manna samun nan yadda ga dan na bidibor ga haifo mo da manna ganye to kula na tabbatan dino yadda ga borgon da fona kan da hadisa tabbata kai kullu matkaki no amma hadisa tabbati mu hadisa imam tirmidhi no na filla agwara burfukan sigina hashim bin sa'id al-kufi bonno kai ibnu ma'in ne no abu hatim ne yalhafandi imam tirmidhi ne walaysa isnadu bi ma'rufin hadisa sanadu isabai ya imam tabarani mo ne filla nang harai amma agwa sanru ranodin yazid bin muta'ab kanka ci sofiya wani maula bonno kan asinda tarjam sankin bai a wani alhalo matana goda uh, ya dinga halaka sunna sai shi hadisa ga amma as ganji aliul qari ana ana yasa handi mirkatul masabihira yanno hafiz ibn hajar ngamo na hasanan di uh, koyne no aha to dal fagai borkin done as tabbatin dai na ga tabbati no din man ki gunno kan kan sai ki sanbo dalil no yi guguna wo fono gona dalilin ga sanora aha wo kan bangai mi sanbo Ya duno dalili an, an dalilita wa ala ka son an da sadau an abin a ka wani Kan ka ne da kala a ana hudu kala ma a sallallahu alaihi wa sallam ala imar atin. Sadau an abin a annabi banda da waibu wofan ba kuma annabi kowai waibu wofan Wa bayni ni ha nawan tena guri wanzu wanzu borajine aw jini. wala ne Hassan to wani kaksijin wanzu wajen bora jini. Tusa bihi wabaraku girki ko na nindai. Fa kala dai an ne ala uku bi huwa aisaru alayki min hada yalla nasabay min la din da hankan gudogon ne sai kibis <muchos> wane aw afdal walaw kan gibis wane nimne subhanallahi adada ma khalaqa fi samai wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi ir koi hanan hanka taka be nara bayin wucine ir koi hanan hanka taka labora bayin cine wa subhanallahi adada ma baina zalika ir hanan mo hankan gobe na dalabo game bayin cine wasu ba adada ma huwa khali kun irkon hannun mu hanka ga hauka ta ka bayan wacce ne wallahu akbar misla zalika irkon be riki bi sahi kul wadin da dande sanan allah akbar mu ngin ta irkon sai wadin dande walhamdulillah alhamdulillah mu ngin ta irkon sai wadin dande wala hawla wala quwwata illa billahi misla zalika wala hawla wala quwwata illa billahi mu ngin ta wadin da dande wadin ago sanar rabo fukan sai ne khuzaima bonno kan majhulun no isabai sankimi ga. Ya nago ara yi ne, san sa'id ibn Hilal, bonno kan Muchtalit, buwan kan Baira nyami Da bora ta Iktilat, Iktilat bora sai bora Baira Yami, in ma’adda sai wala a wane tirenoton wadin sai bora a Baira yin Yami. To, da wadi te, amma duza Wadin manduwa, no borana Hadisa a filla gata, to sanda wadin hadisa a baira bayra ikhtilato Bandano an filla, ngona To ga sai nobiyar ne Hadisa a mantabbaci, zan gwara. gwara? yadda no sai yi hilal gwara kan te mana mana tallitino. amma sa yin jihafi, ibn hajji ne ya sa handi, ra ane isnaduhu sahihun aw hasanun aw ma qarabahuma ane imma sahihun wal hasan wala an kanga mane o to ngum halaka son zai nano da dai alfagai in kar fokiro hairawo bor su zawo kan ga basanno hin nimni ga daino aha dalil ni guna bor kan ne astabbati do bor kan ne ga tabbati ifu kici dalilo halim di wofo wana an gonda gabi im san ni gabi ko wana amma wokiga na bun horai daga kina bun horai wanda e silli Kan gwanda gure zambarhin hin gari kwanha na ƴan dinda, in mu a no ayin muharrar, bonno kan maji no yi ago sanado rabura boradi sanarwar bura da yi sa bai. To, ha yi wo kul, iddi, e, safiyar wane hadisa kan annabi namine, Subhanallahu bihamdar, adada khalki he, jiwairiya wana duwa fallan kana rango kai tabbati zama a go muslimi do amma wane wo matkal fage salan abonne to gade hadisi wo kulkan aninga mutai dalilin dawo ikulu kul margantano ne dia alfage ni karfo kira bonno ya hadisi yan mono kai yan gabandi zama majhuli yan no go hadisi sana sanada to ya dinga za dai kan ate yadin ya nga bora saka kin gum hadisi wo ga amma annabi mai dinga kamba, kan ba ganin kalifai kulun ga kan bai zai ne ta wadin mona na bumbo ya amar wadin mona na bumbo ya amar ya kai da na bila su haɓi fa in na hunna masu ulatun mustantakat aran mata su hau ɗaren wani kan bai zai zama ga yi ni ga salanganci ya ɗin ga abuwar musamman dai wadin kan tabbaci kan sin da shi ka halbawan gwaidan na bisanau kan annabi ne dama ya ribu ke lamala ya ribu nam nan hay kan ga ganin shikka na sai hala tabbati funa na wala man tabbati feda nam tawo kan ganin shi shikka nguna na sai no dubora ne tasaba shi na to kullun do, bore kan ne hadisi man tabbati yi wani rayo bana nago bore kan yan nago wani mo in gai mo isi kal bore kan ne hadisi yo tabbati war rayo banda to songo igunno wofo wono gon dalili be mo kan bore kan yan na as tabbati ne is tabbati sanno gabu kibis boro hinde wana. to wadin sai no ngai wogi ciya din ko ina mo ba da iri sama makan hadisi yau wogi tabbaci no bon mutai din kan bai zai no bisa zamu wadin no annabi te wadin no annabi ya mar an gano ya ringa gano bisa ya ringa hali gina annabi goyo ne ni gidi ka bore ya mar bore mi te haifo kan mun kan annabi wana ndi na mante han ni gidi ka fa sa haifo sai kan mun ki wadin bombo no annabi bombo te zama hankan annabi sallan jama'a ka jama'a ya da agga ba ku bisu wakan annabi goyi amana bore ya marda wa kan annabi goyi mo ga ba kibisa wa kan annabi da borfu ga ta manne yankar to songo wane wa kan kici bor mu taidin kan bai zai annabi goyo na wadin no annabi te wadin mu no annabi bo sala ya ringa wane yan wa bai tabbata annabi ni tabbata ni dai no sana ba dai ni hadisi tabbata annabi wodi yan tabbata ni dai no ya ringa shi to wo hande yan gabi ya ringa hal borgidi ka fa sai fo sai nim fa sai wo hande sai kan gaga bo kan kici annabi bo goyo bo mu san annabi go su bana haifo bo irin fa din sai ya ringa wo bo no alfa kai go ci dan ga bori su gwanan ga foka ne ni mijahilan dinga sambu sannum sannum amma masugor kine ni gi jahilan ya na borai bai kan ga ne wane ya tabbati kullu hakikan ne kan bor kan bai zo wana bisa ngana idan ga hadbandan kan bai rai koi kulki glassa baire koi kull tabbata ne kan bor kan bai zo wana bisa kullu asinawo goma ne ne sai ni kate ha nan ga gaddan nan mai ya na ha zikir bo gir ko zikir kibisan nabin to annabi won kan bai zo ne na taida yan ga borgine ya din ga annabo manir ko zikir gumno ha yan ga nan mono gin mon tabani killa sabai <muchos> ta matakan gin lasa bai ta da din kan bai zai muna yan ga kullu wafaku ki gila sab <muchos> al faga yankai bor mu ta din kan bai zano bisa kullu to wata dinin mun gona hal hadisi tabbata wali man tabbati da hadisi man tabbati kai kul bor mu ta da haifo kan mankin din kan bai zai bid'anu amma da hadisi tabbati kul bor gon da fona kan ga ta da haifo kan mankin <muchos> din kan bai zai aha sanna dungu rende yona ya dinna go sanna a ane jingar bandu duwao ngam o izale zai ne asino wadin binde ta dinga gon dalili ane hadisu gon kan ane la yi tami o kaumun muslimuna fa yad'u ba'dhum wa yu'minu sa'iruhum illa ajabahumullah illa ajaba Allah lahum ane annabino ne boryan sun margan kan alislamu yanno dai kin domu duwao kin domine amin walcin mana ikun marganta mene amin kadda da irkwai mai jabi sai a jingar banda marganin da na manne jingar banda hadisa din sanar gwan da fakan ne bullo haia bornokan hifizo a sabori matakan kan ga hadisari jale bai gaba to ba da yadinmu a gubuwan nuna no ngufo kamanci jingar banda zama annab sallallahu alaihi wasallam jama'a aha zaman nabin sallu kamar ra'aytu muni usalli wujin gar matkaran dai go gijin garci ne annab mun ka ci limamo ya ni ga limam kulgi himka tenu matkan dum annab go wa kan nafsi te gingar wara nan man aha ya ga annab si gingar bandaga samda gingar bandaga na go don a go din dan zaman in in tin na dumo aha ya ga da ran guduwa wona go fo buru ne amin amma gingar bandawo annab sa te ya ga annab si wodinga ya no an daidaita da baro imam tirmizi wannan hadisa kiga gafil na abu umama ga? Ka, kan abu umama ne kai ya rasulallah na ihe irkwai da ya ayyudduwa yi asima'u gi biskima kala ne jaufin laili al’akir wa duburus salwatu maktubat annabi ne kino gunda kokora kino liyu faifayen salawati wo Aga bortaye borta yi kamar Borman sallam, no din burm duwawo. A ga samu mo sallamo banda. Duk bor sallamo banda no, bini jingaro rano a kulbur hin duwawo dai no, yana gani hin duwawo, kan man kimanin limon mono go ka ta sai duwawo. Zami fose, annab sallallahu alaihi wasallam, an tinga bonse. zaman nabna ilmi jingar sallu kama ra'aytum ni usalli u jingar matkan dum aran dai go jingar kine wanda mona borgete ngono a dinga ba din tayya kaban alakin sallama woni mina duwa wote wadin tay dubur salwati din sallama kamo dinga ba min wote numa tay dubur salwati ba kan dalili sin bol min kan bai san ba kan fanga ne ma dan daga gabi hadisa wokai hasanun ya dinno agane koyne

liomsin no fondo am jingar kabana nam barkine ngum bore ya madde bon wowe hal annabni te annam manate mi jingar matkan dum ngogo jingar ya nga da borabu mbogo ba am salata dang mana annabi ga marje kul ba kam manki bor fono gini ya markine te ya cine kam manki annabi no gini mata yadin aha ya dinga nem ne nem hayfo dan jingaro ra kan sara wal jingaro bande kan si abanda nem ne moyim tingo wana dumo wana no bora ga yankar da din ni tagatun ya ni gami sinin nim san bal qur'ana aya kinin nim bora hujjan da aya go wani wo kan go wani in famo sai ya din ane wai Annabi musa ngono yahudu fo dia kan yahudu fo kan wannan ga hansi a dia annab musa ne Annan musa a eh ai hanso sun fa ngande ka ba wo no bisafo Annan musa ne dinga fo nunun kai kullu hanso sun fa ga ka ba amma da An fun eh, aljanna kulu nga ka sa hanso sunfa to wodi murgin rigina se man kanna musa no ibrahim bun ada hamni gina se o bonno kan an nebalu ma borno yahudu dia ne nga hanso sunfa nga nin ka bo fo no hanan ka bisafa dai an sanno kya se man kanna bi musa no irin famo din se ya dinno a gogike kinga mazankai hamburan da kine wai borkan babo dukura kula sufura janna da babu dukur na sai bor sufura janna amma kimbo da ne bid'a gana ne nin tare ganin ne si wadin bon ba afutun sai ya muno da nin min da iri ko kotura din wongo wadin sai ba afutun sai ya muno ya ne ga amsan ne ka kirra wadin na ga banga mate ka bore rubun da zama ga bai kan dotti yayi wonga bid'a zai sai ni fasa ya ne ga da bor babu ne nin mahayatin ne ne site

Ha, au, lume, adino, a kagar nana ninzere bisulome yadino adina mo ninzerno ifunda a, -a lome mo gwanda togo mo gwanda islaamiyan kan mankin ninzerno ifun ijinana ehin kanta adinu wo sindi mene ko arfi lana dum hadde manchi ko arfi lana fun kulu manchi mino wonanga filana bor sinku du adina wali mene kad dum silana no sadin chinno chimino ngona wal kalimina kal bor filana wadima cimino addini wa almuhimma amta da Ha hakan go ga min te kimi ha go ga min mutai kimi san mutai gine alhaq dawlatul mu'min kimi man tikal kimi ko hanno kan da rayase aina ma wajadaha akhazaha nan kul kan gar ama san ba wonno ngona ya dinga nan kulkan kan boddi addini cimo din ne su ne batun filara non duwa sai man kimi ya dinga wo kan goyi ga dai kici mun gurje kice be kan lome bore ga tari didu dalili idu chimwo kula sanora ga chim amma hadda chimno lomai bore go kiciwo kan sai lome ni funda yan wose wadin sike bukan tari ya dinno a fomon ta ane inga wani dalilo kan ga kebukan jingar banda limo mata bore sai duwau ni ci zale zai sai zai man kan dalili hadisa kan ga ne la ya ummu rajulun qauman fa yakhussu nafsuhu bid dunahum fa in fa'ala faqad khanahum Borkul musu borfo yin jingaren de, dai a min gabon carci da duwawo, ka amduwa wun gabon hin nasai, kan mancin da borai, da ana wadin taimu kula na borai zan ba, a ne dalilu na kanga kyabu kan liman mata borai sai duwawo jingaro banda. A kagar hadisa sigi ci yadin, wa kan hadisa gogi cabe, in ka ce dilli mamu wa guduwawo, jingaro rabu guduwawo mai wal jingaro banda bor guduwawo mai. To, dilli mamu wa bumbu wa guduwawo jingaro

wadda yarra wadda da dai kan bora te kan banda banda bora gini amin gingarora wadda rano am singa bon carcar da duwawo am duwawo ngu bon sai da banda bora kulsi aha amma man caga da jingar ban da an barkata bora sai duwawo da man ci hadin kula ne zamba zama da bora ne ya din kulsan ne annabi ya annabi ya ga go bora zamba na me annabi su jingar ka ban an barkata bora sai fatiya ndi wala ya ga bora min ga dalilo guna ya da nawa no, a gogo ne wai zale zai muka da dalili kan ake bukan jingar Banda fati si yino muka dalili kan ake bukan jingar Banda fati ga haram wala a Ah a addini wora nin kan ne haya gowon nino kan dalili addina go yayi bada goye ra zama ibada wa tawqifi yano bor sin da kan ga hifo te da dalili gwasi aha borawo kan ne hayasinu wo ngo gihin kine inga hink dalilo kici kan sai hayasi dalili se asino Amma ninka ne haya goni yi ba da gwaye rawo kan dalili, amma al’ada yi hankan hankamanci ba da go no, na halal no Ya ‘yaniga ninka ne haya ga haramu no ninno kan dalili’ al’ada yi kan manci ba da, amma yi ba da yi wa dohari kan tafi yana, no, wadda sun da fona ganga haifo don kare da dalili, to ya adinu, ago no a wani tarayra a ne bin abdul wahabu fuwan da a gabun bono yi gangi jingar rabu musu latidan lillahi wa inna ilahi raji'un Muhammad bin abdul wahabu tirayra a gwanda tirkan a te jingaro wani sharta bon da jingaro ganje bon a rabun bona ce bukan jingaro rabun bono dimman su latidan an ga jingaro manti, Muhammad bin abdul wahabu a ne dimman su da jingaro rabun bono an ga

dikya <m> ko gogi kya kya ko foda no vokan gicha wai ana mus salatin annabi ga cha yin goga kulo han fo wan salatin annabi kula ne makar ne indi mana in kar wadin maga aka gar mamur bin abu abu tiraira a gicha bukan cha yan bana bom salatin annabi ga ne di annabi hadisa kan annabi ga ne idza sami'tumul mu'adhdhina fa qulu mislama yaqul thumma sallu alayhi fa innahu man sallaa alayya salatan sallallahu alayhi biha asharan

kanin nin din ni zai yanke ni ko wanga ni zai ga saba nin din ni zai mu yanke bora muka ka din ni zai dan kirga aran suna fan da kire aran su ma kirga gore ka ne ya mu ya mu borfo sai fasu maga taribino taribino yadi wala ya dinno afo ne wai wai zale zai muka ngai mu zai hal jin banda da ma duwa usino Ijina dai izalai zuwa ifo sai ni ne izalai zuwa guzuru bidai sai ni ne izalai zuwa guzuru Ina sai ɓoran an kan dalil gina, ifo kake dalilo kan, ike te dalilin da kan dai ne haya sinun ne haya gono kulir mize, in kan dalilo gina, wata din ɓorai mize. In irko sa wanta laman ne kala, fa in tana fi shai in faru duhu ilan rasul. Da ara na kyarkyar na kyan na haira, waye ya ti ko irko gadir ko idiya ga. Ara mu kogon tirara, okan gona ara mu goida, ara mu kogon irko idiya sunana, okan gona ara mu goida. Yadin ko riko sananta lani, irko manne fa’in tana za a tunfi shayin fahlifu a manne da daren ken nake na haifar rara mu a manne yadin, a manne yadin. Amma hankala si na dalilin bangante, ya no borone ya borone to ta kulwadin ga igite ba borai mu margani mene borakan ga tari kwa malali. so na bangai Ya yeah, daga ifo sai bora gizi a magana. Ngu son bida ya zai wata kuli ga bai kai ya zai wo, ya siya dandanda bida. I zai bida sai no mana, I ga bida tangan, igi bida a yankar. Bida a magana no, ingan da ya ma saba. Amma son dubuwa na ne ya zai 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 kan addina